Kaduna. Suka dasa sabuwar rayuwa bayan ya neme su hanyar ɗaki ɗaya a wani ƙwarɓaɓɓen gidan. Cikin Hashim da Ruƙayya ba zan iya tantance muku wanda ya fi son Faruk ba. Dukkaninsu sun so shi sosai, sun masa soyayya irin ta ɗa da mahaifi. Dukkaninsu wani buri nasu suka ɗauka suka aza shi a kan shi. Ba zai wuce shekara 1.5 ba, amma akwai shi da matuƙar wayo ga farin jini. Yana takawa da ƙafafunsa, magana ce daidai gwaranci, ba a jin me yake faɗa. Sun sha matuƙar wuya kafin su samu ya saki jiki da su, don rigima sosai ya dinga musu. Abincin Ruƙayya take sayarwa, saboda a lokacin Hashim bai samu garejin da zai dinga aiki ba. Da wannan sana'ar tata suke samu suna rufawa juna asiri, har Allah ya sa ya samu wani gareji yake zuwa aiki can. Cikin ikon Allah sai ya fara samun alkhairi sosai, har ya kama musu gida su kaɗai, don Faruk ya fi sakewa sosai. Duk da su yanzu ya sake da su sosai, har bakinsa ya ɗan fara buɗewa. Ruƙayya yana kiranta da Ummi, wanda ita ce take koya masa. Idan ya ce Umma sai ta gyara masa ta ce Ummi. Haka har ya taso. Hashim kuma Abba daman da hakan ya buɗi baki. Soyayya da ƙaunar da suke yi wa Faruk ta saka sam sun manta da ba su ne suka haife shi ba, don tuni sun daɗe da barin hakan sirri a tsakaninsu. Sun yi alƙawarin ba za su taɓa bari ya san ba su ne ainihin mahaifinsa ba. Yanda suke jin sa a ransa, suke ganin ko da mahaifinsa na ainihi sun bayyana ba za su iya ba su shi ba. Mutuwa kaɗai suke ganin za ta raba su da shi. Faruk ya tashi da soyayyar Ummi da Abbansa, shi ma komai Ummi Abba, kamar yadda su ma komai Faruk. Duk wani samun su a hidimansa da suke tafiya a haka, har ya isa sakawa a makaranta. Suka saka su a makaranta mai kyau, suka sanya shi alhamdulillah, kuma ya tashi da ƙoƙari sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da gauraya, tana tafiya a hankula har Faruk ya zama saurayi, ya kammala makarantarsa ta sakandare, ya kuma zaɓi aikin polis. Abba ne ya tsaya mishi da wannan aikin nasa na kanikanci, har ya shiga makarantar 'yan sanda. A lokacin ne kuma Ummi take ta fama da tsohon ciki. Sun yi murna sosai lokacin da suka san da zaman cikin. Faruk ma sai murna yake zai yi kanwa. Ya so sai da Ummi ta haihu kafin ya tafi makaranta, amma har ya tafi Allah bai kawo haihuwar ba. Sai ba tafiyarsa da kwana 2 ta tashi da naƙuda. Abin da jikin girma, kuma ta yi doguwar naƙuda sosai, sai da ta kwana 2 a asibiti ana shirin mata CS. Allah ya kawo haihuwar, ta haifi 'yarta mace. Sun yi murna sosai, har 'yar uwarta Habiba da tun fara naƙudar da ta ce a kira mata ita, don tana ji a jikinta kamar ba za ta tashi ba. Duk da ita ma Habiban cikin gare ta na wata 7. Da yake haihuwa take ta yi ba sa zuwa da rai. Kusan shekara 5 ba ta kuma samun ciki ba sai yanzu, kuma sun ƙwallafa rai a kansa daga ita har mijin nata. Ana mayar da ita ɗakin hutu ta fara wani azababben ciwon ciki. Tuni ta sanya aka kira mata Abba, ta fara neman yafiyarsa. Shi kuma yana ba ta baki akan ta daina faɗin haka, insha Allah zai daina mata, ba mutuwa za ta yi ba. Girgiza masa kai ta shiga yi cikin raunin murya ta ce, ina ji a jikina ba zan tashi ba, ka kira mini Habiba, kar ki ɗaga mata hankali, kin san ciki gare ta ita ma. Na sani, ka kira mini ita don Allah. Tana rufe bakinta sai ga Habiban ta shigo kamar ta sani. Murmushi ta sake tana mayar da kallonta kan Habiban kafin ta ce, ku yi haƙuri, zan bar ki da marayu, don ina jin da ƙyar zan tashi. Ga amanar Faruk nan da ƙanwarsa, ina son bayan kin haihu ki ci gaba da shayar da ita. Ina baki ita halak, na baki ita halak malak. Ina so ta amsa sunan ƴarki. Bana son Faruk ya san ɗiyar da na haifa ce, saboda hakan ne zai bani damar cika burina na haɗa su aure. Ku sanar mishi ƴar da na haifa ita ma ta rasu.
don Allah ku min alƙawarin rufe wannan sirrin tsakanin mu uku. Insha Allah yaya ba mutuwa zaki ba, da kanki zaki shayar da yarki. Ina ji a jikina ba zan tashi ba. Habiba ku daina kuma wannan alƙawarin, ban san ya rayuwar Faruk za ta ba idan ya san ba mu ne mahaifansa na gaskiya ba. Kuma ina son yarinya ta kasance a ƙarƙashin inuwarsa. Wannan ce kawai hanyar da za ta saka burina ya cika. Ta ƙarshen magana tana sauke idonta akan Abba da ke bitar kalamarta cikin ƙwaƙwalwarsa. Shi ma zai so yarinyarsu ta kasance inuwa ɗaya da Faruk, to amma ta yaya? Muddin suna son Faruk ya ci gaba da amsa sunan ɗansu na ainihi, sai dai dole ta hanyar da Ummi ta kawo ɗin. To amma kuma ba cewa aka yi Ummi mutuwar za ta yi ba. Zafin ciwo ne kawai ya sa ta yin wannan maganganu don su kwantar mata da hankali. Dukkaninsu suka yi mata alƙawarin da take so, har ta saka Abba ya kira mata Faruk da kanta ta sanar masa da ta haihu yarinyar ta zo bare. Kuka wiwi Faruk ya nemi guri ya zauna yana yi, ya ƙwallafa rai sosai akan ƙanwar tasa. Ya so zuwa a washe gari Abba ya ce sai ya yi zamansa ba sai ya zo ba. Tsakiyar dare ciwo ya dawo wa Ummi saboda wannan daren kuma ta amsa kiran mahalicci. Habiba ce kawai ta sani kuma ba ta sanarwa da Abba ba sai zuwa safiya. Jarumta sosai Allah ya saka mishi, da kansa ya yi mata wanka zuwa karfe 8 na safe har an kai ta makwabcinta. Tana tafiya Faruk yana zuwa kwata-kwata baya cikin hayyacin shi. Habiba kuwa duriya kawai take yi, amma ga ta nan ne sam ba ta jin daɗin jikinta. Mutuwar 'yar uwarta ta kaɗa ta yadda ba zato ba tsammani, ta kaɗa ta. Ina cikin wannan halin kiran waya ya same ta. Allah ya yi wa mijinta rasuwa sakamakon haɗarin mota. Faɗuwa ta yi a gurin a sume don ƙwaƙwalwarta ta gaza ɗaukan waɗannan al'amura. An yi ko wani dabaru a gidan amma ba ta farfaɗo ba. Hakan yasa aka nufi asibiti da ita. Bincike na farko likitoci suka sanar da in dai ana son cikin nata da rai sai an mata CS an ciro shi. Ba a ɓata lokaci ba Abba ya saka hannu aka shiga da ita. An ciro mata ɗan namiji amma ƙanƙasar ta sanya sai da aka sanya shi cikin kwalba. Jaririyar Ummi kuwa tana cikin asibitin, an kwantar da ita saboda lura da aka yi. Ita ma tana ba ta da cikakkiyar lafiya kuma tana yawan suma. A ɓangaren Faruk kuwa rufe kansa yayi a ɗaki. Duniyar gaba ɗaya ta yi masa zafi. Kalamanta yake tunawa sanda zai tafi makaranta. Ashe ganawar ƙarshe suka yi, ya ji muryar ta ƙarshe jiya a waya. Ya yi kuka sosai, kuka na sabo, kuka da ya tabbata Ummi ta tafi kenan, ba za ta dawo gare su ba. Daga ƙarshe ya yi alwala ya kalli gabas yana neman umminsa rahama gurin Ubangiji. Haka rayuwa ta nutsa ta ci gaba da tafiya. Zukata babu daɗi sai dai godiya ga Ubangiji. Habiba ta fawwala wa Allah lamuranta yayin da ta fara shayar da tagwayen yaranta. Ba ta ɓoyewa dangin mijinta ba, ta sanar musu da macen yarinyar yayarta ce ta rasu saboda rabon gado, don har sun fara zancen kamar jira suke ya rasu. Macen sunanta Rukayya suke mata laƙabi da Fadila. Namijin kuma Abubakar, suna kiransa da Fahad. Sun taso kansu ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Habiba ko kaɗan bata bambanta su ba. In ba su suka sani ba, babu mai cewa ba 'yan biyu gaske bane. Bayan shekara 5 Abba da Habiba Ummu suka daidaita kansu, suka yi aure, suka tare a gidan da Abba ya gina a nan Kaduna, unguwar Kawo. Fadila da Fahad suna cikin shekaru 6 a duniya, ajin su ɗaya a makaranta, suna primary 3. Faruk kuwa ya zama ɗan sanda, yana cikin shekaru sa 21 da ɗan albashinsa suke samu, suna rufa juna asiri. Sai kuma ɗan abin da Abba ya samu sosai yake bawa ƙanan nasa kulawa. Komai ya samu Fadila da Fahad su ma sun shaƙu da shi sosai, musamman Fadila inda yana gida tana gurinsa. A lokacin ne kuma Fadila take yawan suma. Aka kai ta asibiti inda bincike ya nuna tana ɗauke da ciwon hepatitis. A cikin zuciya yake, a hankali yake
dakatar da bugawar zuciya. Idan ba a ankara ba sai zuciya ta tsaya gaba ɗaya, kuma aikinsa da tsada ba ma a yi a ƙasar tamu sai a ƙasashen waje. Kowa ya jijjiga da jin ciwon da Fadila ke ɗauke da shi, gashi ba su da ko kwatan kuɗin da ko da sun sayar da dukkan abin da suka mallaka. Haka aka yi a yi mata dabaru suka dawo gida. Zuciyarsu babu daɗi, amma dukkaninsu sun ɗebo sabuwar kulawa sun ɗorawa a kan Fadila. Abba ya saka yana yi mata rubutu tana sha cikin ikon Ubangiji, kuma sai ta jima bata san suma ba. A haka rayuwa ta ci gaba da gangarawa da daɗi ba daɗi. Fadila ta tashi da soyayyar Faruk a zuciyarta, musamman yadda yake bata kula, duk abin da take so shi yake mata, tun ba ta san wata irin soyayya take masa ba, har ta farga da yadda ta zurfafa cikin soyayyarsa. Yayin da ta mallaka hankalinta, ta riga ta san ciki ɗaya suke da Faruk ba, saboda yadda Ummu ke nuna mata, saboda samun cikar burinsu, kar ta rayu da soyayyarsa da ƴan uwantaka ta zo ta bijire musu daga baya. Fadila fara ce kal, irin farin nan mai shiga ido, akwai ta da kyau daidai misali. Suna da shekara 16 suka kammala secondary. Fahad har ya fara zuwa university, ita kuma Abba ya ce sai dai ta yi a ɗakin ta. To da yake dama karatun ba damun ta yayi ba, sai bata wani matsa ba. Sam ta kasa saurara wani saurayi da sunan soyayya, kuma abin da ta lura ma su Abba ba su bata damar haka ba. Ga soyayya Faruk tana cin zuciyarta, wani zubin har ta hana ta nutsuwa, musamman yanzu da yayi mata nisa. Yau yana wancan ƙasa, gobe yana wancan ƙasa, saboda yanayin aikinsa gashi bai san tana yi ba. Abinda ta lura ma shi har yanzu yana mata kallon ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya. Faruk Alhassan Salam kofi kalo ne, doguwar fuska ce na ɗauke da tsayayyen hanci mai kyan gaske. Idanuwansa ba wasu manya bane can, amma kyakkyawa ne, don idonsa kaɗai abin kallo ne, suna ɗauke da zare-zaren eyes. Ga labbansa masu burgewa, babu saje ko gemu akan fuskarsa, haka zalika baya barin suma, kullum kansa a saisaye yake. Dogon mutum ne tsayayye, Allah ya yi mishi siffar ƙarfin gashi da ƙwaƙwalwa da jajircewa aiki. Saboda najinsa da iya bincikensa ya samu nasarar shiga hukumar 'yan sanda ta duniya Police Interval. A yanzu yana da shekara 32 a duniya. Yanayin aikinsu ya sha mishi kai, ko zancen aure baya yi, gani yake idan ya tsaya soyayya za ta cinye masa lokaci. Yanzu ko zaman gida baya yi, da wuya yayi sati a gida. Yanzu ma yana oyo tare da yaransa Aminatu, Yusuf da Khalil da Sadiq. Amma da Ummu kuwa sun yi damarar tunkararsa da maganar aurensa da Fadila, tun da ta riga ta yi kandi. Jiransa kawai suke yi ya dawo a sha biki. A daren da ya dawo, Abba ya tunkare sa da maganar haɗa su aure da suke so su yi da Fadila, inda ya nuna shi sam ba shi da burin yin auren zumunci. Soyayya yake wa Fadila soyayya ce ta kanwa da yayarsa da suka fito ciki ɗaya. Shi a yanzu ma bai shirya aure ba. Ya roƙi Abba da kar ya bari Ummu ta ji, saboda zai ji kunyarta, ya karɓi abin da babu shi a zuciyarsa. Hankalin Abba ya yi ƙololuwa gurin tashi, ko kaɗan bai taɓa tunanin Faruk ba son Fadila yake ba, duba da yadda shaƙuwa ke tsakaninsu. Tunda ya jima da karantar Fadila na son shi, sai ya yi tunanin soyayya suke yi. A ranar Abba ya raba dare yayi bai yi bacci ba. Tunani ya yi wa zuciyarsa yawa, ya biya kusa. Menene amfanin ɓoyewa yarsa ɗaya tilo da ya yi shine mahaifinta na gaskiya. Idan har Faruk bai karɓi bukatarsa ba, kenan burinsu da Ummu zai ruguje. Ya rayuwar yarsa ɗaya tilo za ta kasance idan
ta san Faruk ba son ta yake ba, gashi ba lafiyar zuciya ce da ita ba. Don kwanaki Faruk ya haɗa kuɗin da za a mata aiki, amma sai likitocin suka ce zuciyar ta taɓu, bai zama lallai in aka yi mata aikin ta rayu ba. Zan hakan yasa Abba ya ce a fasa aikin, shine suka ba su shawarar a kiyaye bacin ranta, a dinga sanya ta farin ciki ko da yaushe, to za ta zauna cikin lafiya da kwanciyar hankali. A bangaren Faruk ma yayi daga can kin amsar tayin Abba, saboda tunawar da yayi ya daɗe da karantar soyayyarsa cikin idanun Fadila. Duk da ƙoƙarinta na ɓoye masa kuwa, amma idanuwanta suna fallasa ta. Baya da burin wani abu ya samu Fadila ta sanadiyar shi, don haka zai aminta da aurenta saboda gudun faɗawar su matsala gaba ɗaya. Washe gari da safe je ya samu Abba akan ya amince da auren Fadila, amma don Allah kada Ummi da Fadila su san da ya bijirewa aurenta. Zai yi ƙoƙari gurin sauyawa soyayyarsa da yake mata zuwa fikirin soyayyar aure, saboda baya son abin da zai taɓa zuciyar Fadila. Amma rashin sa'ar da aka yi, Fadila ta kawo kai ɗakin Abba sanda suke magana, ta riga ta ji komai, don haka ta yi saurin juya ba ta bari sun ganta ba. Faruk yana ƙoƙarin gurin nuna wa Fadila soyayya, duk da baya jin ta a zuciyarsa har yanzu. Soyayyar nan da yake mata ta ƙanwarsa ba ta canza zani ba. Fadila ma ba ta nuna masa ta san ya amince da aurenta ne saboda lalurarta ba, duk da in ta tuna hakan takan ji ba daɗi a ranta. Haka dai har aka sanya musu rana. Kusan a wata rana Asabar, Abba yana gida bai fita ba, aka ma Faruk yana ɗakinsa shi ma huta yake. Ranar sai suka ji muryar wata dattijuwa tana sallama. Abba da suke hira da Ummu ta ce, kamar muryar Umma nake ji. Kafin su amsa mata a tare suna leƙowa, Umma ta sace kuwa a tsaye ta bi su da kallo gaba ɗayansu. Abba ne ya fara cewa, sannu da zuwa Umma, yaushe kika dawo daga Saudiya? Dama kin san gidan nawa ne? Wani kallo ta jefe shi da shi kafin ta ce, sannu ta ce mara kunya, yanzu Hashim rashin hankalin naku har ya kai ku ƙaurace a halinku kuma su batan damo saboda tsintaccen muzuru. Ruqayya bata da hankali, ai kai kana kafi ta hankali. Gaban Abba ne yanke faɗi. Kamo hannun Umma yana ƙasa da murya ya ce, Umma don Allah ki shiru, ki zo mu shiga ciki ki huta. Naƙi na yi shiru, ta faɗa tana fiske hannunta daga nashi. Kafin ta kalli Umma ta ce, ke ma Habiba kina tare da su kenan? Dama ke ma an ce san ba a jin labarin ki tun da suka gudu. To ina Ruqayya? Tana kai ƙarshen maganar ta, Fahad da Fadila suka shigo dauke da sallama a bakin su. Ganin iyayen nasu a tsakar gida da wata dattijuwa ya sa sun yi turus suka tsaya. Kafin idanunsu sauka a kansu, ta kuma jefo musu tambayar, su waye waɗannan yaran? Ummu ki zo mu shiga ciki ki huta, duk zaki ji komai. Cewar Abba yana daɗa kamo hannunta. To ai yanzu dai ba ta yi mishi musu ba, ta biyo bayan su zuwa ɗaki. Faruk tun da ya ji kalmar tsintaccen muzuru, kalmar ta tsaya mishi a zuciya. Ya rasa me yasa barci yake son ya ɗauke shi. Kusan watansa guda baya ƙasar, amsam bai samu hutu ba. Yau yake son ya samu, amma tun da ya ji wannan kalmar gabansa yana faɗuwa, sun ya kasa samun sukuni. Inna lillahi yake ta ambata a zuciyarsa. Bayan Umma ta ci abinci ta yi sallah al'asar, aka masa aka fara kiraye-kirayenta. Abba ma ya tafi masallaci shi da Faruk. Umma ta kalli Ummu ta ce, kusan wata 2 ko 3 da dawowa, duk wani dangi ina zaga sai an ce ba a san inda muke ba. Hankali na in yayi 1000 ya tashi. Gashi kusan shekaru 20 rabon da mu yi waya da Hashim tun da layi na ya samu matsala. Gashi bai taɓa bani labarin kun yi wa dangin batan damo ba. Idan kuka ji wahalar da na sha kafin
kafin a lalubo inda kuke sai kin riƙe baki. Allah sarki, shi ma yana nan kullum sai yayi ƙoƙari baya samun ki a waya, kuma abin da yasa bai gaya miki ba ma Kano ba, bai gaya miki ba ma Kano ba saboda kin ce masa ba za ki dawo ba har sai Allah ta kasance da ke a can. Duk magiyar da yake miki akan ki zo ko da sau ɗaya ne kin koma, amma kika ce ba za ki zo ba. Ya damu kwarai da gaske ba tare da ya ga an ɗebi wannan shekaru masu tsayi ba tare da kunci muryoyin juna ba. Sai ya dinga cewa to ko Umma ta rasu ne, har sai da Faruk ya yi mashi alƙawarin hajji bana ko za ku haɗu a can. Yo, ni ma kawai ji na yi hankali na yayo gida, ina so na zo na ga ɗana ɗaya tilo ko ya ajiye mini tozan ɗin jikoki da yake yawan faɗi. Murmushi kawai Ummu ta yi a daidai lokacin Abba ya shigo bayan da ya ƙirƙiro aiki Faruk saboda san baya son su wannan maganar da Umma yana cikin gidan, don haka bai shigo ba sai da ya ga tashin motar Faruk. Ba shi da Fadila ma sai da Ummu ta aike su, komai da ya faru daki Abba ya zayyana wa Umma. Mahaifiya ce ita, babu damar ya ɓoye mata, kuma ta riga ta san Faruk ɗin ba ɗan su bane. Amma kuwa salati take da sallallami tana ganin rashin hankalin Ruqayya da Hashim, musamman ma Hashim ɗin, tunda ita Ruqayya mace ce a hankalinta ragagge ne. Lallai kun cika mahaukata, musamman kai Hashim, in ban da rashin hankali yaushe za ku ɓoye 'yar ta cikin ku saboda kawai son intaccen muzuru. Ya san ba ku ka haife shi ba, don kawai kuna son ku haɗa su a inuwar aure. Tunda nake ban taɓa jin wannan ɗanyen labarin ba a fim ba ko gidan rediyo ko littafin Hausa, amma sai gashi yau a cikin tsatsona. Ba shakka soyayyar da kuke wa wannan tsintaccen tafi wacce kuke yi wa 'yar cikin ku. To bari ka ji, a yau dinnan sai wannan tsintaccen ya san ba ku ne mahaifansa ba, kuma babu ta yadda za a yi a haɗa jini da wanda ba a san daga inda ya fito ba. Gurfana Abba yayi a gabanta yana ta bata hakuri akan ta yi shiru don Allah, amma ina ko sauraron sa bata yi ba, sai faɗa take kamar za ta har baki. Da baya Faruk bayan ya gama jin bayanin Abba ji yake yi ana jujjuya shi ko ta ina, wani irin jiri yake yi. Kalamomin Abba ne suke yin ƙara bita kunyarsa da bin bango ya samu ya koma ɗakinsa. Tun da ya ga Abba ya aike shi ya san akwai abin da yake son ɓoye mishi, akwai wani abu da wannan matar ta zo da shi da dangance shi, amma Abba baya son ya sani, shine abin da zuciyarsa ke gaya mishi. Don haka yayi ribas ya dawo, da ya san abin da kunnuwansa za su je mishi kenan da bai dawo ba. Ya tafi aikinsa, sahunsa aka alkafa. Amma ina kaddara ta gifta, dole ne ya san kaddarar da ke zagaye da shi cikin rayuwarsa. Kansa ya rike da hannu biyu yana jin kamar zai rabe gida biyu. Abin da yake ji cikin zuciyarsa so yake ya gaza ya fi harfin ƙwaryarsa. Rintse idanuwansa yayi da suka kada suka yi jajir, yana ambato sunan Allah. Daga haka ya ji hawaye yana fara zuba daga idanuwansa, sai ya fara jin sauƙin abin daga zuciyarsa. Kuka yi sosai, kukan da ya jima bai yi kamar sa ba, don tun mutuwar Ummi Raman da ya irin wannan kukan. Daga bisani ya karɓi kaddarar da Allah ya rubuta masa da hannu biyu, don ba shi da ja da haka ba zai zama mutum mai kokawa da kaddararsa ba. Hakan zancen kaddararsa ya rubuta zai rayu tare da mahaifan da ba su suka kawo shi duniya ba, amma sun masa abin da zai zama lallai waɗanda suka kawo shi duniya su masa. Ya gama godewa Allah da ba garari yayi a duniya ba. Rayuwar shi ta gurɓata gaba ɗaya. Bai yo shi da mahaifa ba, amma ya ba shi mahaifan da suke son shi fiye da son da yake wa yarsu da suka kawo duniya. Anya kuwa za a samu tamkar Ummi da Abba kuwa? Kai, in ba zai yiwu ba. Su ɗin na daban ne, mutane ne masu girma da kima a duniya a idanunsa. Ba shi da wasu wanda suka fiye mishi su cikin duniyar nan. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala
ya karbi auren. Yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala da na karbi auren Fadila. Hakan ya faru da bai karba ba, da wani idon zai daga ya kalli Abba. Bashi da wani karkashi bare idon da zai daga ya kalli Abba. Mafi a'ala kawai sai dai su neme shi su rasa gaba daya. Mu kasance a kashi na